Barkanku da zuwa tashar mu ta Hasumiya TV. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tashar tamu, ka danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo maku shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Shin me ka sani game da buruji, ko kuma in ce ka taɓa jin wani abu da ake cewa buruji? To gashi zan yi bayani a kansa. Kamar yadda kowane ɗan adam yake da genotype da blood group, haka kowane ɗan adam yake da ɗabi'unsa da kuma taurarinsa, wanda shi ake kira da buruji a jimlace. Wannan dai wani ilimi ne shi ma mai zaman kansa, wanda ana kiransa da ilimul alfalak da larabci kenan. Da turanci ana kiransa da astrology, da hausa kuma ana kiransa da ilimin hisabi ko taurari ko kuma ilimin buruji. Wannan ilimi ne daɗaɗɗe wanda ya samo asali ne daga annabi Idrisa alaihi salatu wassalam. Sai dai daga baya ilimin ya koma a wurin gurɓatattun mutane, wanda suka rinƙa amfani da shi ta hanyoyi marasa kyau, har suka rinƙa wuce gona da iri, kuma suka rinƙa cutar da mutane ta amfani da shi wannan ilimin na buruji. Duk da cewa gurɓatattun mutane suna amfani da wannan ilimin wurin yin abubuwa munana, Allah ya ba wa mutane damar amfani da wannan ilimin ta hanyar kawo abubuwan ci gaba da yawa. Misali, addinin Musulunci ya ba iyayenmu da kakanninmu labarin wayar salula da kuma tashin jirgin sama, wanda duk mutanen wancan zamanin ba su san da su ba a zahiri. Yanzu gashi wayar salula da jirgin sama duk sun zama ruwan dare, wato sun wadata a cikin wannan duniya da muke ciki. Kuma Allah shi ne ya ba wa ɗan adam damar samun fasahar haɗa wayar salula da kuma tada jirgin sama. Kuma duka waɗannan fasahohin ɗan adam ya same su ne ta hanyar ilimin falakiya, wato astrology ko ilimin buruji. Yanzu misali, idan muka ɗauki wayar salula wadda ita ce ruwan dare, mun san cewa tana da lambobi daga 0 zuwa 9, wato 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ko kuma in ce 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sannan tana da abin da ake cewa hash da kuma star. Adadinsu gaba ɗaya 12 kenan, wanda shi ne adadin taurari ko kuma in ce burajen da ke akwai. Sai kuma alamar plus, wanda ita ma ana yin amfani da ita wurin saka lambobin waya, wanda kuma ita an yi amfani da jimlar taurarin da ke akwai gaba ɗaya aka fitar da ita wannan plus ɗin. Kuma idan kuka duba duka lambobin da ke akwai a tarho ba za su wuce waɗannan da na zayyano ba. Kuma idan za ka kira mutum da ka saba lamba ɗaya, kiran zai shiga kan wayar wani daban wanda ba shi kake nema ba. Kowace lamba kuma idan aka latsa ta, akwai tauraron da take amfani da shi cikin tauraron da ke akwai gaba ɗaya. Ƙwararru a manhajar kwamfuta sun san da wannan ilimin. To haka dukkan ilmomi na fasahar duniya an fitar da su ne ta amfani da wannan ilimin. Sai dai baya ga amfani da shi da gurɓatattun mutane suke yi, ilimin taurarin yana sa mutane da dama su samu rauni a ɓangaren tauhidinsu, domin yawanci idan mutum yana da ƙarancin fahimtar abubuwa ko kuma ƙarancin ilimin addinin Musulunci, cikin sauƙi wannan ilimin zai iya saka masa rauni a tauhidinsa ko ma ya fitar da shi daga Musulunci gaba ɗaya. Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ba a bayyana wannan ilimin. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Hasumiya TV domin mu sanar da ku kaɗan daga cikin wannan ilimin na sanin burjai, wanda a turanci ake kira da astrology. Za mu yi bayanan ɗabi'u guda 4 da Allah ya halicci ɗan adam a kansu,
da kuma taurari guda 12 da Allah ya halicci ɗan adam kansu, kamar dai yadda muke da blood groups da genotype. Mun gode da sauraron tashar mu ta Hasumiya TV. Ku danna mana subscribe domin samun ci gaban wannan bayanai da zarar mun ɗora, da kuma samun sauran shirye-shiryenmu da muke yi da suka ƙunshi ilimomi da dama da kuma abubuwan nishaɗantarwa da faɗakarwa.